Shin ko kun san cewa akwai wata cuta ko kuma in ce matsala da take addabar yara ƙanana, wato ƙarancin ruwan jiki a jikin yara? Ƙarancin ruwa a jikin yara wannan abin gaskiya ce, kuma idan aka yi la'akari yana addabar yara tuni ake rasa rayuka da dama cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da iyaye sun ankara ba ko kuma wani abu makamancin haka ba. Shi yasa muka ga yana da matuƙar muhimmanci a ce mun kawo wannan topic ɗin mun yi discussing, mun faɗakar da iyaye mata da kuma sauran abokanan arziki domin su san yadda za su ceto rayukan 'ya'yayensu da hannayensu. Assalamu alaikum, ni ce Falmata mai gabatarwa a shafin lafiyar yaranmu, inda nake faɗakar da iyaye mata akan abubuwa da ta shafi lafiyarsu da ta yaransu duk a cikin harshen Hausa. A yau za mu tattauna akan wato ƙarancin ruwan jiki, dehydration a yara ƙanana. Menene shi dehydration? Dehydration ana nufin karancin ruwa a jikin yaro, ruwan da kake sha bai kai ruwan da kake cirewa ba, idan bai balancing ba shine za ka iya samun dehydration. To shi wannan dehydration ɗin yana iya aukuwa ne idan yara ba su da lafiya, idan yaro yana zazzaɓi zai iya rasa ruwan jikin shi ta hanyar gumi, idan kuma yaro yana amai shi ma kaga zai iya rasa ruwan jikin shi, idan yaro yana gudawa zai iya rasa ruwan jikin shi. Haka zalika idan zafi yayi zafi yara sukan iya rasa, saboda gumi da dai sauransu sukan iya rasa ruwan jikinsu. Ƙarancin sai ka kalla an ce in ka je asibiti a ce maka kana da ƙarancin ruwa da dai sauransu. To wannan su ne suke kawo matsalar ƙarancin ruwa. To yaya za a yi a gane cewa yaro fa yana fama da matsalar nan ta ƙarancin ruwa ko kuma ya rasa ruwan jikin shi? Ta hanyar da ake gane, fari dai abin da zaka fara lura zaka kalla leɓen jariri, bakin jariri ko kuma bakin yara ya fara bushewa kamar yadda kuke gani a nan. Kun ga wannan na bari ne saboda wannan bidiyo ɗin musamman don a gane, zaka kalla ya bushe, baki fatan leɓe kenan yana bushewa, baki yana drying, zaka ji suna jin ishi akai-akai, wani har da akwai matsalar numfashi. Zaki kalla idan manya ne zaka kalla idon ma ya faɗa zai koma ciki-ciki a maimakon a gan shi a waje-waje, ya ɓulluko waje-waje zaka kalle shi idon ya faɗa ya yi ciki-ciki. Za ku kalla jikin jaririn ya zama dry, ba moisture. Haka zalika kuma za ku kalla yaron ba ƙarfi, yana da fama da matsalar numfashi da dai sauransu. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin alamomi: bushewar fata, bushewar leɓe, jin ishi akai-akai, karancin fitsari, wato a maimakon yaro ya dinga fitsari akai-akai zaki kalla yaro yana yellow fitsari yellow, ko kuma wani ya zama dark kamar har ya fara zama kalan Coca-Cola ko wani abu makamancin haka. Idan kuka ga ɗaya daga cikin waɗannan alamomin, ku tabbatar idan yaro jariri ne a dinga ba shi nono akai-akai. Idan kuma yaro ya kai munzalin da zai sha ruwa, a yi ƙoƙari a ba shi ruwa yadda ya kamata. Idan yaro yana gudawa ne, a wannan ƙarancin ruwan ya danganta da yanayin gudawa ko wani abu, kafin a kawo shi asibiti a tabbatar an fara ba shi ORS kai, ruwan gishiri da suga, kafin a ƙaraso zuwa asibiti. Idan kuka ga ɗaya daga cikin waɗannan alamomin, a yi maza a garzayo asibiti domin a ba yaro taimakon gaggawa, saboda shi wannan matsalar ƙarancin ruwa an kasassa shi kashi-kashi ne, kuma illa likitoci ne kaɗai za su iya fayyace shin yaro yana mataki na 1 ne, na 2 ne ko na 3, shin yana buƙatar ƙarin ruwa ko kuma ORS ma ya wadatar, ko kuma sagwaron ruwan nono ma ya isa, ko kuma sai an haɗa da sauran magunguna ko wani abu makamancin haka. Da haka nake jan hankalin iyaye mata akan su lura da lafiyar yaransu, su tabbatar sun binciko waɗannan alamomi da muka lissafa. Idan sun ga ɗaya daga cikin wannan a jariri, to sai maza su garzaya asibiti mafi kusa. Kar ku sha'afa, ku danna mana subscribe domin samun sabon shirye-shiryenmu, sannan ku rubuta mana a comment section, shin ka taɓa ganin ɗaya daga cikin alamomin da muka lissafo? In ka taɓa gani, yaya experience naka, me kai kuma yaron ya warke? Ka aje mana shi a comment section domin muna so mu ji ra'ayoyinku. Ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa, sannan ku yi sharing bidiyon mu domin wasu ma su amfana.